Jiya fa mun sha zan kora wajen nan. Kai! Kowane irin shashashe ne kuke mana ihu a cikin makaranta sai ka ce cikin cikin kasuwa. Wallahi tallahi dama muna dan wannan ne kuma. Kuma me? Wallahi kuma alam muna dan tafiya ne ka san saboda yanzu kai ta ce rayuwa sai muna dan tafiya ne muna dan kaifa basiran mu ka gane. To kuma sai ku dinga mana ihu a cikin makaranta? Aba mallam ihu. Wannan tarbiyya ce ko kuwa? Ihun ma normal ne tunda karatu muke muna dan wasa ka gane dai wallahi ma. Baka da kunya ko? Kai mallam baka da kunya ko? Wallahi kunya ce gabaki dai tunda baban mu ya sa ni noma wallahi kunya dai na nome na dawo. Wallahi ban iya noma ba saboda ka san swag din yanzu makarantar ma 8% kuma ka wai kun ga mubarak kuwa? Wallahi kaga tun ɗazu na shigo ina ta zaga ma ko ta taba kun ga mubarak ba ban sani ba dai ko kalo uku sai dai ko da ke wannan shi da ya dawo yau ma ai ni da dawo ya za ka tambaye ni da war ai kai ne ma zan tambaya na saboda kullum ku kuna tare ai ku da ma yan test ne ko yan an ce za a test ne kuke kokarin zuwa makaranta kai baka son zuwa makaranta wallahi kai zan tambaya na kai kuna tare ka dinga bai shawara a makaranta ya kai ka abun nan kai ka san muna tare da shi ko da shi ina ba shawara akan abubuwa kai dan yanzu ma tambaya ta yake wai batun test din ma yake ma akan cewa waya zai ai test din na ta zo da sauki wai za ta zo da sauki shi malamin ne zai ga mu haka kai ka san ma sanu kuwa ai malamin mu ne ko kai haka ga wai kai magana da shi kace ma lalle baka san halin malamin nan ba ne ta yi ga ko mu mutai idan wani ya ci ma ajin nan Allah idan wani ma wani ne ai laifin su ne tunda su ne ba sa zuwa makaranta dan mutum ba ne ai da mu hakan ne kamata to ai ina ganin ko zaka fitar mai da ita ne ko amma kai alƙur'an ka ne to ba saboda in dai ba za ka zuwa alƙur'an ko me ba za ka Fine, sir. Very fine, sir. Thank you, sir. Yo, thank you very much. You, what is your name? Eh? I don't know you. What is your name? My name is Sadiq Ibrahim Nera. Nera, out, out, out. I say out. Hi. I don't know any. Hey, wake up. Wake up. Huh? Hey. You came here. We're gonna make you a I ask you, what is your name? Me? What is your name? Mallam suno kake so in ga maka sunan nan. Na ce ma suna na Sadiq Ibrahim Nera. Gaskiya to na fuskanta alamunka take ka baka da tarbiyya.
ba koya ma tarbiyya a gidan ba baka da da'a ga wadanka baka san girman na gaba da kai ba yanzu dazu abokananka su hudu kana gani suka gaida ni har ƙasa suka durƙusa kuma kana gurin amma wai ka durƙusa gaida ni idi kidi ga kana ji kana gani sai baka da mutunci wanda baka ta mutunci ba ka da gaba da kai ba baka san mutuncin manya ba ina gaisuwar ra'ayi ce kuma ba dole bace ba shi ban yi ra'ayi bane ba shi saba askun da it is confirm dole na gaisuwa ban yi ra'ayi ba dole na gaisuwa askun da ba kuma zan gaisar ba kai ba za ka ba zan ba abinda ba dole ba ku alu wai kai aboki na baka san me ya faru ba yau a cikin ajin mu Sadiq ya mari Malam Yusuf Haba da Allah. wallahi marin da ya mai haƙa sai da je wallahi Mu ko ba wannan yaron da ake cewa dan gidan mai kuɗi bane. shi fa Sadiq din nan ina baka labari malamin nan ya maru wallahi ai Sadiq din nan bai da mutunci yaron nan bai da mutunci wallahi tunda ya mare ni hekaran jiya a makarantar nan shikenan nan ni ma muka babe da shi ai gaskiya mun dau mataki a kansa wallahi Wai me yasa kuma ni fa kayan nan fa kawai da yanayin gai. amma kai ba ku irin wannan da shi Ina ai ko magana ma. ai yaron nan ya sha kwana wallahi gaskiya ya mari malam wallahi tallahi da ce to shikenan wannan yaron nan ba sa abu sai ya bar makarantar nan Kai ku zo nan. To ga mun zo. Da Allah ku je ofishin malam ku ɗauki buta ku ɗebo mun ruwa. yau kuma sun je zai aike mu Au ba za ka ba kenan. to malam ma ya sayar ba dai kai masu ne zai ake mu Nan saboda ka zama rasa kunya ɓeran tanka saboda shi kunya a gindin ku ta ƙare shine za a ke ka ce ba za ka ba? dan Allah ya zai mu je ai ya ma raina ba inda za mu ka tsaya kake sauran yana messenger mu zai ce zai ya za aika ka ce Ko da mu yake za ka ba aika mu je ka ba. kai zo mu tafi kawai Ai rabu bari da ya shi ba ta rawa ɗanta idan rufe ya zo mu tafi rabu da shi kawai wannan ma ya sai da ce wannan kiyaye mu wallahi za ga abin da abu ma wallahi na dan ji can ne na dan yi wani abu ni dai ne gaskiya ne wallahi abin da yaron nan gaskiya bai kyauta ba ni wallahi ya ma burge ni ta zai imani malamin sa ni ba da malamin wani nake ji hawan shi nake ji sosai ma wani nake ji malamin da isa wallahi ya burge ni kace dan area ku ne kai shi ma ya burge ni ai ya burge ni da zai so irin wannan ne yake sa ɗalibai malamai suke kare ɗalibai wajen jarabawa ko shi malamin da ya so a mare ai ba zai mare shi ba ka ce dai kawai da dan area ku ne a to ai yayi burge ni kawai ni ya burge ni wallahi sosai ka burge ni mutuka ai zaman kawai haka ne a gurin kawai da ya zo kawai yana wani da kawai ka kuma ka taso da mari ai kawai ka burge ni a gurin nan ni fa ban yi zanin a makarantar nan ma akwai wani malami har da zai iya faɗa min da ba amma ga wallahi ko shi makarantar nan ne ma da cikin gama amma sai ga wani ban san matsiyacin malami wai ni zai daga hannu faɗa min da a tanin sau kyale gidan kai ai bari ai kawai ni na riga na da na zo da ni ana yi ban direct ba na fito kawai ne dariya na ai ni gaba ɗaya ma raina hankali kawai direct na fito ne dariya na ni yanzu maran da yawa shine ko matsala ta saboda me ya ga kaskantar da mu yana makatan saboda wannan yaran ƴaƴan matsiyatan da su shine a gaban kawai wa'annan ne a ƴaƴan gurin matsiyatan wani kawai faɗa min mai a gaban an riga an mana tabo to ka gani an riga an mana tabo ba komai ba kamata mu dauki matakin koro wannan malamin da makatan nan ai ba za a kore shi ba a gaban su za mu tsinka shi kawai a bar shi a makarantar amma ne idan ko shi abun mu ji tsoron shi kenan ba shine ya kasance duk abin da ai dai ga ana yi ai shi din wane awa wai Salim tambaye ka ka ma san shugaban makarantar nan ma kuwa kai wallahi rabon dangan shi na san shi amma rabon dangan shi gaskiya na manta ni fa ina tunanin tun da aka kawo makarantar nan su uku kawai da taba ganin sa za ka wanda kai ni so ɗaya na taɓa ganin shi so ɗayan ma a cikin mota ni ma sai wani lokaci da na ga an sauke a mota a nan gurin ai baya daga lokacin ban ƙara ganin sa ba baya son wai yawa kai in tambaye ka ma wai ina Mubarak tun sai rabona da ganin shi ai Mubarak ni ma wallahi rabona da ganin shi na rasa abin da yasa jiya bai zo makaranta ba gaba ɗaya Mubarak Kwata-kwata bai zo jiya bai zo makarantar nan ba makaranta. wani lokacin wallahi ni kaina ban cika ma san sakiwa a wallahi Allah ai na rasa irin shi wani zubin ya ga ya dan yi fashi amma kan kamar jiya da jiya kwata-kwata ma ko area nan kwata-kwata ni ban ma gan shi ba
bai shigo makarantar nan ba. gaskiya To ai ka san irin wannan. Assalamu alaikum. A'a. Na gode ba. Ya kai. Dan halakka ji ambato. Bismillah. Dan Ya ake halakka ji ciki? ambato. Ai yanzu nan ma da kake ganin mu a nan gurin zancen ka muke yi. To ya ake ciki? Wayan tambaye ka je me yasa baka yi makaranta ba? Ai gaba ɗaya jiya ne kwata-kwata ba na son zuwa makarantar nan. Tunda muke wannan abun da yaran nan kwata-kwata na ji kawai makarantar nan gaba ɗaya jiya ba na son zuwa. Kamar ya. Wai kai laifin ka ne. So ne a ce ka ban na bar da yaran na amma wai ka hana ni. Babansa. Wai kamar ya babansa. Babansa mala'ika ne. Babansa mai kuɗi ne. To duk Yanzu kudin za a ma baban ɗaurin da baka tsaye. amma to kai kana sani ka bangaje ai tunda abin imare ka to ko kai ma ka nuna bai isa ba ka barar da hege. Babansa. Babansa Babansa. kai babansa kake jin tsoro. Babansa mai kuɗi. Baban nashi mala'ika ne da ba za a dau mataki a kansa ba. To bari ka jin gaya ma kai wallahi duk ranar da aka ci gashi ya kuma duka kan na kai duka ka rike ni kai ran maki wallahi ko kuma da karanar idan ba zan kuma yi magana ba. Salamu alaikum. Good morning, class. Oh, you are very fine, sir. Thank you. mala ha ka jaddu An kawo ta sai dai ko baka shirya mata ba. ba mala ai Kai don uwarka kai waye da ba za ka tashi tsaye ba na shigo cikin class. Malam da Allah ta haƙuri magana. Kai baka jin magana ko? Malam maganka bane. Tashi. Kai baka da mutunci kwata-kwatanka ko? Malam magana. Ka riga ka gama fitsara kafarka. Ya haƙuri malam maganka bane. Okay. Sit down. Ina fatan kun ga abin da ya fito a cikin wannan test din. Duk wanda ya yi karatu ba za ta ba sa wahala ba. Wanda kuma bai karatu ba shi za ta wahala kamar wannan da ministan ba. Littafin ya faɗi. Oke ba kai karatu ba ko? To shi ke nan. Ka rubuta duk abin da ka ga dama. Za ka gani a wajenka. Na bayana a idara ba magana karatu. dalla ko ba ka zauna ka kula Wannan dama abin da kai ba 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 ina ka jira ba ba bayana a idara inda karka sa ruwa. Ne. Ani Allah ya sa da nan ma ban san ma. Kai! Kai me yasa wai baka ji ne? Me ka zo yi? Biro ka zuwa ra. Ina biro na ka kai. Malam ya dan fadi. Ya fadi. Ka taba ganin an shigo class ba biro? Ba karatu kenan ka zo yi ba ko? a to malam shi da yace malam tafin ya faɗi ina magana wani test din ma kawai zai abin Get out! Malam na Allah ta. Get out! Ku yi sauri fa saura fa minti uku fa. Minti uku? Ko kun gama ko ku gama ba. a malam minti uku Eh mana. kwai 60 ne ba No, awa nawa aka samu ka a ciki. awa ɗaya da rabi To. Ku yi sauri. Lokaci ya cika. a minti sun kai Bani mana. Malam ban gama ba fa. Malam ban gama ba. Bani ka gama ba. Sa ban gama ba ne. Ko a gani a gwada. Ba na son waste time. Bani. Banza mutsiyaci ɗan gidan talakawa. Allah sai. Mutsiyaci ne talaka.
baka yi fitar baki ba, amma ka sani cewa dan ina talaka kana mai kuɗi ba a ce ka taka ne inda ke so ba, ka gani? Ta yaya sanin kanka ne nan mai kuɗi sama yake da talakan musiyaci irin ka, haka ne? Haka ne, na gane, amma kuma dan kana mai kuɗi ba a ce ka zo ka taka talaka inda ga dama ba, ka gane? Dan kana waye baka kuɗi Allah, waye ba mu haka Allah, to ka sani cewa akwai ranar da za ka zo kai da na sani wannan abin da yake. Ai dama na sani dole za ka faɗa haka, saboda na lura shi faɗan gidan talaka kai daga ma ba talakan ma shi kai shi baƙin ciki yake da mai arziki, na riga na san wannan. Baƙin ciki da me zan ma baƙin ciki? Saboda ni ina da arziki kai kuma mutsiyaci ne. Ba komai, a tsiyacen kuma a haka ina rayuwa ta inda nake so. Look at you. Banda. Dan kana mai kuɗi ba a ce ka zo ka taka talaka inda yake so ba. To ka gane cewa kowa akwai ranarsa, ba haka zaka dawoma ba, akwai ranar da zaka zo kana baƙin cikin wannan abin da ka yi, ka gane? Girman kai ba shine ba, ka canza rayuwarka. Kai kai talaka ne, kuma ina so ka gane akwai bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka. Bai kamata ma dinga tsaya ina magana da mutsiyaci gara wawa kazani kamar ka ba, karamin yaro. Ina so in gama wani abu, kai har yanzu gara ne kuma kai wawa ne, da fatan ka gano wannan daga yau. Har ka sake nuna ka sani ko a makaranta ko a daman ya, ina fatan ka gane. Nuna na san ka, ba zan nuna na san ka ba saboda ban damu da kai ba, arzikin ka ba a gaba na yake ba, ka gane? Gaskiya ne, mutsiyaci kawai. Na bi kai ka yau da ka leko makarantar. Saboda abubuwan ne sai da haka wallahi. A nuna kai ka buga so makarantar ma kun guje ta ba kwasan shigowa. Wallahi ba haka bane, kawai dai ka san dai abubuwan ne ina. A to normal ne yayi kyau ka ce yau dai kawai ka leko ce. Wallahi yau dai na leko gaba daya. Sai kun ji kenan sai da jarabawa kun na shigo makaranta. Gaskiya mutum na to yayin da aka yi labari. Samu kuri da zauna. Ni a yi tafi. Dan mun ga da ba shigo a sai lokaci ya kuma Gaskiya ne ka maza ne a gari. Dogon wallahi ya harkokin. Kai ina ka shiga ne kwana biyu ka koyi kwata ba a ganin ka. Wallahi al'amuran ne ga baki ɗaya garin he a hankula, ka gane wallahi duk sai a hankula. Gaskiya ne. Gane bane. Kebi ya sauya a ciki. Kebi ya su ya ga na gabuwa. Ina abokan ka ne wai Sultan da Fat. Wallahi kwana biyu ko an kwantar da shi ne, ka san yaron nan gagarare yana ga an kwantar da shi kwata makarantar ma a gare zuwa fa. Kai kuma ba ka san gidansu ba yaran ka bane ba aka je ka abin nan dinsa ba. Sai dai bari akwai abin da yake damuna, ko dai a fuske. Me yake damun ka kawai da mana ai ka san duk together ne. Wai har kai zai mara a makarantar nan ba. Wallahi to ya za amma ai je mun na kankara mai wannan. Ai na so a ce ina gurin nan wai kai sai a makarantar nan wai wani zo ma akuya yi. Ai na hankali ba za a ga mutane ba. Ba koi ko ta police call me ne kai mun magana, ni kuma zan sa a sassara min ko kai har gida ma zan sa a bi min shi. Kada ku je ku kashe shi dan a kansa makarantar nan za a iya tashin ta. Qur'ani ko a bar sun za a sani yana baba. Idan ya mari ne da so in ya mari ne kamara da amma na gida na zan ma marin ka ko ya sata. To shikenan kebi Allah ya kebi. ai wallahi mutumi na ina baka labarin wannan yaron bai da kirki wallahi. Abun ba a so wallahi ai Sadiq ina faɗa ma yaron nan ina tunanin sai mun ta mai mun duka ta saboda ka san idan rikici mutum ba mutum ɗaya bane ka san baya shafa idan aka ce a makaranta mutane mai dukan tsiya ka gane ko da ƴan sanda sun zo kaga ba za a ce mutum ɗaya za wari ba sai dai a maybe ma a ba mu suspend din ƴan makaranta kuma ba za a biya mu ƴan makaranta guda suspend ba wani kan ina baka labarin wannan yaran sa ta dai ya sa wannan mubarak din ne da ya sha mamakin abin da masa ai kun nan ba sai na taka kansa a ƙasa kawai dan yana ganin babansa ne kuɗi ne shi kenan wallahi ai Sadiq din nan ina baka labari bugun dan gidan mai kuɗi ni zan ga ma dan gidan mai kuɗi a shi ai yasa in kana da kuɗi kai Hey, me kuke cewa? me kaji mun ce
Me na ji kunce? Mu da mama magana ka muke ba muna nan muna karatu sai ka zo ka raina mana hankali. Me na ji kunce? Kurma kuke so ku mai da ni ko kuwa? Ko an ga mun kunne na matsala ba na jin abin da kuke cewa ni. Wai kai yanzu Sadiq a ce mutum yana karatu ma aji sai ka zo ka same ka takura mai. An ga kai baka ji wani da maka ba ko? Kana so yana maimaita maka an ga ma ba na jin abin da kuke cewa ko kuma shi ke dan mutum ba zai ma magana ba ba zai magana ka ba saboda kai ko kai ka sha kan kowa. ka bar ka manta sun munafikai za su ga aiki sai munafunci basu ni kenan na gama karanta su dama wa'annan munafikai ne amma ina so in ga muku da yau ni na san babban matakin da zan dauka wanda sai kun yi da na sanin magana ta da kuke a cikin class ina fatan kun gane wai kai yanzu abin na kai ƙara ƙaruwa ma yake kenan dakata ba da kai nake ba ka bari duk sanda na jiyo kanka sai kan magana idan kuma ba haka ba zan nuna ma kai baka da kai matsiyaci wai saboda uban kai yana da kuɗi shi yake tunanin zaka tafi kowa makarantar nan kenan ko kai ma kana ganin ba za ka taku bane Salamu alaikum, ranka ne zai gani? Ok, dama yanzu so nake kaje ka kawo mun kayan breakfast a gurin talle. Ka san hadin da ake. Talle mai shayi? Ba matsala. Saboda wallahi yunwa nake ji. Gashi nan. Ka san dai hadin da ake yi. Ai in ta hadin kofi ne baka da matsala ranka ji dadi. Ok, to dan Allah kai so. Ok, kamar gashi a tawo da shi ne ma. To Allah ranka ji. A tawo da shi. Masha Allah. Lokacin da gashi. To masha Allah ana san ka. Allah ya kara. A ranka ni dade. Na ce ba? Na ce ba ina da magana. To, yi magana ka. Akwai wani faɗararren yaro a makarantar nan. Za a gani wani ɗan ɗamurmuri mai san raba. A nan ƙasa na ce ɗebo min ruwa zan ɗan zaga a buta. Ok, wani yaron wanda kwanaki kana ce na kafto da shi, wani yaron bai jin magana. Kana ji daga ne? Na ji labarin yaron yana ba shi mutunci. Na ce ɗebo min ruwa. Kasan da ke wacce ka shiga da su, ɗan fatan nake da shiga da su yasa. Ai iska ne. Ba shi da mutunci wani yaron. Ai ba shi da mutunci bai da kuɗi. Dan su da gidan uban wai wani yaron. Inda ka san da agwagwa yaro ba tarbiyya wai ya fi karfin ba san je aike shi shikenan wannan dole a nuna kansa karka da dole sai a ji wani director ka ga wannan yaron dan yawan ne kuma ne mai titi da kanka wani yaron ko to ka ga da shi da wannan mai rawa duka su sunansa ba amma wallahi yanzu yaron na dole sai mu je wurin director gaskiya ne dole ne sai muka wani mun ayyayen su ne bar ma in ga number director ne musamman wannan mai iskan yaron kuma ko ba sa su kudin kuma wani ka ji gizi ba ta shiga ba wani dole sai mu je ba mu da ɗaya lambar ne kai bara mutunci gida ne ba gar mutane za su wuce za ka zo wani za mutane ba gar mutane kai baka da mutunci ko ka raina uban kowa a makarantar nan ko an raina din kai wannan tsohon tabi tsaba bai da mutunci ina kallon mutane za su wuce ba zai matsa ba mutane guri ba har da za ka zo ga mutane magana ba kai ka ƙara shi wannan bai haife ka ba kai ya haifa shi baya gani ne bai san mutane sun zo wuce ba kake cewa ko an ga maka hannu za ka mara yaro ya ka ni kawai irin wai kai tsabar rage mutunci rashin hankalin na kai ya kai kai wani ne kai kai ba da kai nake ba kan ka shiga wani kai sorry ba shi ne ma da mutunci ba